gabaɗin shehu tijjani. Dukkan waliyan da Allah ya yi tun farko da na ƙarshe ba za su kai shehi bagun karko. Matsayinsa ne ka hukuncin rabu mai iko, ba mai mukamin da ya kai shehu tijjani. Sarkin waliyai gabaɗin shehu tijjani. Maulanmu shi ya ƙure nasu ba cikar tsari, dan Fadima Zara ne jika ga Muhtari, kuma shehu Hassaniyu ne ɗagun Ali Haidari, ba kai shi sarki ba gun nasu ba farai aini. Sarkin waliyai gabaɗin shehu tijjani. Daga shekara 7 shehu ya hadda Qur'ani, sannan ya tunkari sauran ilimukan dini. Da ya cimma 21 ya nashe duk fanni, har fatawoyi ake masa babu tsammani. Sarkin waliyai gabaɗin shehu tijjani. Surarsa shi shehu dogo ne fari gwarzo, mai jaja-jaja a farin tamkar sufar manzo. Kakansa wallahi ya gaje shi zo izu, bai takama baya bayyana kansa fil kauni. Sarkin waliyai gabaɗin shehu tijjani. Waye ya kai ka kai aka ba shamilar dariƙa, ita ce tijjaniya mai shar'a da hakika. Ai lala istighfari ga maganin nufafa, da salatin Muhammadu mai sanya imani. Sarkin waliyai gabaɗin shehu tijjani. A fagen wilaya ta shehu tijjani ne marfi, duk auliya kab gabansa suke ta dafifi. Shi ne fa kudubin da an ka cika abun lutufi, sirrin ma'aiki yana gun shehu tijjani. Sarkin waliyai gabaɗin shehu tijjani. Wallahi shehu tun tasowarsa bai wasa, himmarsa ta kai ga duk sha'anin da ya dosa. Komai wuyarsa zai dage har ya riske sa, bai taba fara wani lamari ba ya samu rauni. Sarkin waliyai gabaɗin shehu tijjani. Maulanmu mai tawadu ne mai yawan kunya, mai tsananin ibadar Allah da tarbiyya, mai yawan ziyara ga ahlullahi ba sanya, ga shirya bayi akan bin rabbu mannani. Sarkin waliyai gabaɗin shehu tijjani. Ya haɗu da kakansa fili ba a barci ba, ya ba shi azkaru na ɗariƙar gabawai ba, sannan ya mar izinin bai duka mai karaba, duk laifukansa in ya bi shehu ya samu auni. Sarkin waliyai gabaɗin shehu tijjani. An haifi shehu tijjani ƙasar Maroko, karni na 12 hijirar ɗaha khairun nas. Ainimadi sunan garin shehi Abul Abbas, ran Alhamis 13 ga watan Safar aini. Sarkin waliyai gabaɗin shehu tijjani. A wajen mahaifinsa ya yi hadda ta Ƙur'ani, sunan mahaifinsa shehu Muhammadu aini. Babarsa Sayyida Aisha mai rukun dini, ya samu tarbiyya gunsu da gaske ba rauni. Sarkin waliyai gabaɗin shehu tijjani. Ya shehu tijjani, Ya shehu